sayyidina Ali bin Abi Talib ko wani daga cikin sahabbai cikin magabata yake cewa akwai wasu cututtuka guda biyu idan suka harbi mutum to sai Allah ya nufe shi da samun aljanna kuma. waɗanne ne waɗannan cututtuka? ya ce tulil amal wattiba'il hawa, dogon buri game da rayuwar duniya da kuma matsanancin san rai, biye ma sha'awar zuciya. in mutum na da dogon buri, ya faɗi dalilin da ya sa ya ce duk wanda waɗannan cututtuka suka harbe shi da wuya ya samu rahama. ya ce fa inna tulal amal, shi dogon guri da kuke gani matsalansa yunsil akhira, yana mantar da mutum akwai mutuwa, yana manta mutum da lahira. mutum ya ta duk kallon duniya, a shekila ma yana kusa da kabarin shi. kafin ya cafki duniya sai ka ji ana ku toshe can a miƙo ƙasa, shi ke kunan yamman nan ku turo ƙasan da ke gabanku. me ya faru? alhakumut takathur hatta zurtumul maqabir. yawan san tara dukiya da sha'awar duniya ta yi yawa a zuciyanku, sai ga sha kun ziyarci kabarbaran. Allah ya kira mutuwa da sunan ziyarar kabari saboda akwai dawowa ta biyu kuma a bincike ka game da abin da ka yi. shi yasa aka ce ziyara, nan za ka dawo. fa inna ma hiya zajratun wahida fa idahum bisahira. busa ɗaya Allah zai kowa ya taso tashi ɗaya kuma a bincike mutum game da ayyukansa. to ba a san musulmi ya zama mai dogon guri na alkhairi yana da kyau. sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam ma suna yi. sayyidina Umar radiyallahu anhu yakan tara sahabbai wani lokaci yana khalifa, ya ce da su tamannau, ku yi guri mana in ji me ke cikin zukatanku. sai kalli sahabbai ya ce da Allah ku yi guri in ji me ke ranku ne, ma'ana shi ma yana so ya ji ko ya daɗa gyara nashi fahimtar. wani daga cikinsu sai ya ce ina gurin ina ma da a ce duk girman dutsen Uhudu ya koma zinariya kuma a ce nawa ne, in ɗauke shi gaba ɗaya in ciyar fi sabilillahi. kun ga guri ne wannan, amma kuma wace iri mai kyau. wani ya faɗa kai sunwa suka gaji suka ce tamanna anta ya amiral muminin. to mu ka sa muna ta faɗa abin da ke ranmu, kai ma faɗa mana mu ji me ke ranka shugaban musulmi. sai ce ni kuma na yi gurin a ce Abu Ubaida Amir ibn Jarrah yana da rai, a ce shine amirul muminin ba Umar ba. kun ji bayan Allah. ya ce aka ce saboda me? ce saboda ya ji annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Abu Ubaida shine amintaccen wannan al'ummar. to shi ya so a ce wanda ke amintacce fiye da kowa shi ke jagoranta al'umma annabi, ba irin shi mai rauni ba. amma ku kun san waye Umar. mun gane wannan ko? to kaga ana son mutum in zai guri ya zamto guri ne na alkhairi, ba guri na wanda yake tsaye a tarkacen rayuwar duniya kadai ba. wannan ba da shi Allah yake auna bayansa da kwarai ba. Allah yana ba bayansa duniya, wasu kuma yana bai ba su duniya amma yana musanya musu da abin da tafi ta alkhairi.